ƙasar Chadi ya gargaɗi gwamnan Maiduguri da kuma gwamnatin Najeriya. Shugaban ƙasar Chadi a yau ɗin nan ya fito ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da kuma gwamnan Maiduguri gwamna Zulum. Ya fito ya tabbatar da cewa in dai abin da yake gani gwamnatin Maiduguri bata ɗauki mataki ba, gwamnatin Najeriya bata ɗauki mataki ba, to ta tabbata da cewa ɗan Boko Haram da sa hannun gwamnatin Najeriya suke aiki. Jama'a, shugaban kasar Chadi a yanzu ya gama gargaɗin 'yan ta'addan da suke cikin tafkin Chadi ga baki ɗaya. Yanzu ya tabbatar wa duniya cewa suna nan suna tsallakawa kan tudu, suna tsallakawa kan tudu bakin board, suna tsallakawa kan tudu. Amma in dai waɗanda suke cikin ruwa ne, a yanzu ya sha alwashin babu su kuma sai ya gama da su. Sojojin Chadi suna tafiya akan ruwa ta ƙasa, idan ta kama ta ƙasa shiga ta ƙasa, in ta kama ta jirgin sama shiga ta jirgin sama, in ta kama ta ruwa su shiga ta ruwa, a daidai lokacin da suke haska na'urorinsu suke gano musu inda 'yan ta'addan Boko Haram suke, da inda suka yi musu kwantan bauna, da inda suka saba mabamai. Za su dinga tsara sojojinsu suna tafiya har ta ƙasa tafiya suke yi. Sojojin Chadi har sibba suke a cikin ruwa, suna bin hanyoyi da lungunan da 'yan Boko Haram suna zagayewa a kwantan ɓaunan da 'yan ta'adda suka yi musu, suna zuwa suna samun suna kashe su. A daidai lokacin da jiragen sama suke ruwan wuta a tafkin Chadi, a daidai lokacin da jiragen sama suke ruwan wuta da sojojin Chadi suke kutsawa ta ruwa ta ƙasa. A yanzu labarin da yake zuwa mana, 'yan ta'addan Boko Haram masu ƙaryan jihadi, masu ɓatawa addinin musulunci suna tsinannu, Allah ya kawo mana ƙarshen ku. A yanzu suna nan suna tsallakawa dogon ciku, suna tsallakawa kangarwa, suna tsallakawa bakin ta doron nera, suna tsallakawa wannan dai garuruwan da suke bakin tafkin Chadi wanda suke kan tudu, wanda daga su da kafa ma zaka iya zuwa su Mangoni su Maiduguri. To yanzu suna nan sai tsallakawa suke, suna gudun hijira, suna koma wannan gurin. Kuma wannan gurin da babu ma wata mafaka da za a ce wai 'yan Boko Haram sun face akan tudu ne, inda a yanzu ya gama gargadar su akan ruwa, inda suka yi shekara 15 suna tafkin Chadi, a yanzu ya fitar da su. To yanzu ya tabbatar da cewa idan gwamnatin Najeriya ko gwamnatin Maiduguri bata dauki mataki ba, to ya tabbata cewa 'yan ta'adda da sa hannun su gwamna Zulum, da sa hannun gwamnatin Najeriya, da sa hannun 'yan daudin sojojin Najeriya. Ya fito ya jaddada kuma ya ce bakin tafkin Chadi ya riga ya rike shi, baya buƙatar kowa a wannan gurin, kuma yana kira da gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki akan 'yan ta'addan da suke gudun hijira, suke tsallakawa area su Kangarwa, area su Dogon Ciku, area su Doron Nera, area su sauran garuruwan nan gabaki ɗaya. Ariyan wannan garuruwan ya ce su ɗau mataki, saboda a yanzu shi ya gama nashi, yana nan yana bi, idan ta kama ta ƙasa yana bi ta ƙasa, in ta kama ta ruwa yana bi ta ruwa, in ta kama ta sama yana nan. Yanzu ta kai ta kawo har amfani yake da ruwan batir, yana zazzabawa 'yan Boko Haram suna narkewa, banda bamabamai. To yanzu dai shawara ta rage ga 'yan Najeriya, idan da gaske ta'addancin ake so ya ƙare, to a ɗauki mataki. Idan da gaske ana so ta'addancin Najeriya da arewacin Maiduguri ya kare, to ga dama ta zo. Shi dai ya gama nasa, kuma ya tabbatar da cewa yana jira, kuma ba zai taɓa bari wani tafki ko kuma wani tudu da zai bari na tafkin Chadi ba da zai zama a hannun Boko Haram. Ya riga ya kaɗa su sun koma bakin tudu. Idan da gaske 'yan daudin sojojin Najeriya suke, to su ɗau mataki. Idan da gaske gwamnatin Zulum azzalima take, to ta ɗauki mataki.